ta fuska kamar za ta kwali mata ta yi murmushi ta ce to yayi insha Allah za ta gyara yau ma kuskure ta ya Abdul Fattah ya ce au shikenan wato kuskure ta yi mata ce a'a ya Abdul Fattah ya ce good da fini zan tafi sai an tashi. Hawa'u da Halimatu suka ce Allah ya kai mu lafiya. Ya Abdul Fattah ya amsa amin ya sa ma motan shi ki. Tare suka shiga makaranta. Halimatu ta yi ajinta haka ma Hawa'u kasancewa yau bata makara ba yasa ta fara karanta littafi kafin lokacin sallah ƙasa. Bayan idar ne aka ɗauki attendance sannan ɗalibai suka tafi aji malamai kuma suka tsaya don akwai magana da za su tattauna. Mudir ne buɗe taron da addu'a sannan ya fara magana kamar haka ba wani abu bane yasa na tara ku a nan ba akan maganar musabaka da za a yi na ƙasar mu ne. Ina so a samu ɗalibai masu ƙoƙari da hazaƙa a cikin makarantar nan don muna so mu ɗauki na ɗaya sai mu yi fatan Allah ya bamu sa'a. Gaba ɗaya malaman suka amsa da amin. Mudir ya ce akwai mai magana Malam Nuhu. Malamin Halimatu Sadiya ce in ba za ka damu ba Mudir ina da wata ɗaliba a aji na gaskiya na yaba da hankalinta gashi tana da ƙoƙari. Mudir ya ce to muna ji wace ce? Malam Nuhu ya ce ba wata bace ka santa Halimatu Sadiya. Mudir na jin sunan ya gane don ya santa kuma ya yaba da hankalinta. Duk malaman suka yi na'am da zancen Malam Nuhu don duk wani malami ya santa kuma sun yaba da hankalinta. Haka aka yanke shawarar Halimatu tana ɗaya daga cikin wanda za su yi musabaka. Taro ya tashi kowane malami ya yi ajinsu domin lokacin ƙari ya gabata. Malam Nuhu na shiga aji ya fara biya musu karatu kamar yadda ya saba. Yana gamawa ya tambayi wanda zai bada hadisi. Yau Halimatu Sadiya ta fara badawa ta kuma wajen zamanta ta zauna har lokacin break yayi 'yan aji suka fita. Yau ma kamar kullum Hawa'u ce ta zo ajin Halimatu suka yi fira kamar wanda suka sa daɗe. Bayan an gama ne aka ci gaba da karatu har aka fita sallah. A wajen sallah bayan idan Mudir ya tashi yayi wa'azi sannan yayi sanarwa akan musabaka da za a duk ɗaliban suna fatan a ɗauke su. Bayan an gama sanarwa ne aka duba wanda suka zo da cikakken kayan makaranta wanda basu saba aka ba su aiki su yi wanda kuma suka sa suka tafi aji. Bayan an tafi gida ne Malam Nuhu ya ce mata ki tsaya wurin ofis ɗin Mudir in kin fita. Mata amsa to malam. Haka aka yi tana fita ta tsaya wajen ofis ɗin Mudir. Bata fi minti biyu ba sai ga Hawa'u ita ma ta zo. Mata ta ce a Hawa'u me kike yi a nan? Hawa'u ta ce wallahi Malam Bashi ya ce in zo in jira shi. Halimatu ta ce la ni ma Malam Nuhu ne ya ce in jira shi. Suna cikin magana sai ga wani ɗan aji biyar wato Muktar Muhammad cikin ladabi suka gaisa shi ma ya ce malamin su ne ya ce ya jira shi. Basu fi minti 10 ba sai ga malaman duka suka shigo ofis ɗin su. Halimatu suka fara musu bayani. Mudir ne ya fara magana. Alhamdulillah mun gode ma Allah da ya bamu daman zama a nan. Ba wani abu yasa aka kira ku ba saboda ilimi da hazaƙa ku da kuke da shi kuma ba don kun fi sauran ba a'a saboda mun fi yarda da ku. Tunda ya fara magana wajen yan shiru don basu san me yake nufi ba. Mudir ya ci gaba. Ko ukun nan za ku je ku yi muraja'a saboda akwai musabaka da za a yi wanda na faɗa ɗazun a wajen sallah kuma na ce a zo da ku saboda ku dage ku yi iya ƙoƙarin ku. Ya ƙarasa magana yana kallon ɗaliban. Mudir ya ƙara magana malamai ajin ku za ku ba kowa iya hizbin da zai yi. Allah ya ba mu sa. Dukkan suka amsa da amin sannan suka tashi don tafiya gida. Suna fitowa bakin gate suka yi ma mai gadi sannan suka ƙarasa fita. Suna fita suka tadda ya Abdul Fattah yana jiran. Da fara'arsu suka ƙarasa suka gaishe shi. Yau duk yanda Hawa'u ta yi akan su tafi tare amma sama Halimatu ta yi. Da haka suka tafi ba tare da Halimatu ba. Ya Abdul Fattah amma bai ji daɗi ba don Halimatu na burge. Halimatu na isa gida ta sanar da iyayenta sosai sun yi farin ciki kuma suka yi mata fata. Mata ji daɗi yanda iyayenta ke kula da ita. Iyaye na gari kenan. Allah ya kare mu na iyayenmu ya saka muku da mafificin alkhairi. Amin. Hawa'u tun a mota ta faɗa ma yaya Abdul Fattah. Sosai ya taya ta murna. Suna isa gida sanar da mom ɗinta saboda dad ɗinta yana abroad. Wace ce Hawa'u? Hawa'u Usman ne cikakken sunanta. Alhaji Usman Yusha'u ɗan asalin garin Gombe ne. Alhaji Usman ne kaɗai ɗan shi a duniya. Mahaifin shi ba wani mai kuɗi bane amma yana da na rufin asiri. Da ƙyar Usman ya gama secondary school ɗin shi. Tun daga nan ya tsaya da karatun shi ya kama sana'a don ya samu ya ci gaba da karatun shi. Alhaji Usman mai riƙe amana ne shi yasa ya fita zakka a wajen ogansa. Cikin ikon Allah ogansa ya sama mishi university a nan Gombe. Ya ci gaba da karatun shi inda ya karanci business administration. Bayan wata 5 da gama shi Allah ya yi ma ogan shi rasuwa sosai. Mutanen Gombe sun ji rasuwan bawan Allah nan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya sannan a hankali har Allah ya ba wa Alhaji Usman aiki a Kaduna ƙarƙashin ma'aikatan Nokako. Allah ya buɗa mai sosai. Yana tafiya har Allah ya haɗa shi da Hajiya Bilkisu suka yi aure. Bayan auren su da shekara 1 Allah ya ma iyayen shi rasuwa.
Haka rayuwa ta ci gaba har ya gama ginin shi a Kaduna ya dawo da zama inda ya yi ma dangin shi alƙawarin zai dinga kawo musu ziyara. Ranar da zai tafi sun yi kukan rabuwa sosai. Bayan dawowansu ne Allah ya azurta su da ɗan shi na farko wato Abdul Fattah. Sai da Abdul Fattah ya shekara 6 sannan ana ya azurta su da ƴa mace ta ci sunan maman Alhaji Usman amma yana kiranta da Jidda. Hawa'u chocolate color ce ita ba baƙa ba kuma ba fara ba ce sosai. Tana da hanci ga idanu ga diri. Wannan kenan ci gaban labari. Yau ma kaman kullum Halimatu ta tashi ta yi aiki da za ta yi ta koma ɗakin ta don yin muraja'a. Kasancewa yau Monday kuma Halimatu ta gama secondary school ɗinta amma ba halin ƙarasa haka ta koma ɗakin ta saboda ta yi muraja'a har ƙarfe 12 sannan ta fito don ɗaura abincin rana saboda ƙarfe 2:30 yau za ta tafi makaranta. Tana fitowa kicin ta nufa ta tadda Ammi na ƙoƙarin ɗora abinci. Halimatu ta ce haba Amina gani a gida kuma kina ƙoƙarin ɗora girki me amfani na ta ƙarasa maganan kamar za ta ɗauka. Ami ta ce to ai na ga kina karatu shi yasa nace bari in taya ki. Mata ce to yanzu na fito ki je ki huta. Ami ta ce to ƴar albarka Allah ya miki albarka ya baki wanda za su yi miki biyayya. Ta ƙarasa magana tana murmushi sannan ta fita daga kicin ɗin tana ƙara gode ma Allah da ya bata Halimatu Sadiya a matsayin ɗa. Haka Halimatu Sadiya ta ci gaba da aikinta har ta gama dafa musu shinkafa da miya wanda ya ji naman kasuwa. Halimatu na gama ta shiga ɗakin wanka ta ƙara yi. Musa Halimatu akwai tsafta sosai. Bayan ta yi wanka ne ta ɗora alwala tana fitowa ana kiran sallah tana gama shiryawa ta yi sallah ta daɗe tana addu'o'inta kafin ta sallame ta linke abin sallah ta fito. Kai tsaye kicin ta nufa ta ɗauki babban faranti ta zuba musu abinci sannan ta fito ta nufi ɗakin Ami. Tana shiga ta tadda Ami akan sallaya da alama ta idar da sallah. Ajiyewa ta yi tare da bin addu'a da take yi tare suka shafa addu'a. Nan suka zauna suna ci suna fira irin ta uwa da ƴarta. Suka gama ta ɗauki farantin ta je ta wanke sannan ta fito daga kicin ta koma wajen Ami. Nan suka fara hira har sai da 2 ta yi sana mata ta tashi don shiryawa zuwa Islami. Bayan ta gama shirin ta fito ta yi ma Ammi sallama sannan ta fita. Tana isa ta gaida baba mai gadi kamar kullum ya amsa da fara'arsa yana sa mata albarka. Direct aji ta nufa ba wanda ya zo don haka ajin Hawa'u ta nufa nan ma ba wanda ya zo haka ta fito don komawa aji kicibus ta yi da Hawa'u za ta shiga aji. Hawa'u ta ce a ƙawata sai yanzu Halimatu ta harare ta ke zan cewa sai yanzu tunda daga ajin ku nake ba kowa. Hawa'u ta ce wallahi na je wajen Malam Abubakar din ya ji min hada. Ta ce kai ni ma bari na ji. Hawa'u ta ce to ki yi sauri don na ji yana cewa zai. Hawa'u ta ce to sai an jima mu haɗu a wajen assembly. Haka suka rabu kowa ya tafiyan shi. Halimatu na zuwa ta tadda Malam Abubakar na shirin fita amma ganta yasa ya fasa ta sama ta ƙasa shi ta gaishe sannan ta zauna ta fara bada haddin cikin muryarta mai daɗin sa. Na idarwa sai ga Muktar shi ma da haka Malam Abubakar ya fasa fitin ya tsaya jin na Muktar. 2:50 aka fita assembly kowane ɗalibi ya halarta a wajen. Halimatu ce ta fito ta buɗe da addu'a sannan ta yi karatun Alkur'ani mai girma tana gama aka ɗan yi faɗakarwa sannan ɗalibai suka tafi ajinsu don karatu. A kwana a tashi yau ake musabaka inda ɗayan manyan malamai da mutane suka halarta a filin musabaka domin saurari. Halimatu Sadiya Muhammad aka fara kira. Halimatu cikin sanyin hali da natsuwa ta fara tafiya har ta isa kan mambari. Nan mai jan karatu ya fara ja mata cikin ikon Allah duk inda ya ja mata sai ta yi. Iyayen Halimatu har da hawayen jin daɗi sai da suka a na biyu aka kira wa Usman ita ma duk inda aka kira sai ta yi. Abin ya burge jama'an wajen ba ma kaman ya Abdul Fattah ba. Ƙarshe duk wanda ya zo wurin sai ya ji Halimatu da Hawa'u sun burge. Haka aka yi taro kowa ya watsa inda a nan iyayen Halimatu da Hawa'u suka haɗu sun yi murna matuƙa. Bayan sati 2 da musabaka aka fito da sakamako cikin ikon Allah. Markazul Ihsan ce ta yi ta ɗaya inda aka kira ɗalibai kowa ya samu kyaututtuka ba ma kamar Halimatu saboda ita ce ta zo na ɗaya. A cikin kyaututtukan ne ta samu laptop waya da littattafan karatu da Kur'ani guda 2. Sosai ta ji daɗi kuma ta gode ma Allah. Haka rayuwa take tafiya cikin jin daɗi. Halimatu da Hawwa'u shakuwa ta ƙara shiga tsakaninsu har mutane ke kiransu da Lima Hawwa ko Hawwa Lima. A ɓangaren ya Abdul Fattah kuma kullum da sai Halimatu yake kwana yake tashi amma ya kasa bayyana mata. Yau ta kasance Alhamis ba Islamiyya. Halimatu bata tashi da wuri ba sai wajen ƙarfe 9 lokacin har Ami ta gama haɗa karin safe an sa mata a flat. Da salati tare da kai tsaye toilet ta shiga ta yi wanka sannan ta shirya cikin riga da siket na atamfa sosai ɗinkin ya mata kyau. Haka ta tufke kanta wanda aka yi mata kitson buzaye ta ɗaura ɗan kwalinta ta fito don karya. Bayan ta gama ta yi aikacinta ta koma ɗaki har ta kwanta sai ta tuna wayan da aka bata sai ta ji tana sha'awar duba miƙewa ta ɗauko ta kunna tana kunna ta ga saƙonni na shigo. Abin ya bata mamaki ita dai ta san yau ta fara kunna to waye ke da lambar ta. Abin da ta gani shi ya ƙara bata mamaki amma ta bar zuciyar
Haka Halimatu ta ci gaba da samun message na soyayya, wani zubin ta reply ko ta yi banza da shi, sannan a hankali ta ji son bawan Allah na shiga zuciya, har addu'a take Allah ya bayyana mata masoyinta. Abinda masu karatu ba su sani ba shine ya Abdul Fattah ne ya ba mudar din makaranta waya ya sa ma Halimatu cikin gift ɗinta a matsayin kyautan shi. Bayan shekara 2 abubuwa da dama sun faru. Hawwa'u ta gama secondary school ɗinta a wannan shekarar ne. Halimatu da Hawwa'u za su yi saukan Alkur'ani mai girma, sakamakon an yi ma Hawwa'u double promotion saboda ƙoƙarinta. Shirye-shirye suka yi a kowane ɓangare. Ya Abdul Fattah har yanzu ya kasa gaya ma Halimatu abin da ke zuciya, amma suna waya da ita ta ɗayan sim card ɗin shi wanda kowa ya san shi da shi. Halimatu ta ɗauka duk shaƙuwa ce, amma a ɓangaren ogan ba haka ba ne. Yau zara sati guda saukan su Halimatu a makaranta aka kira su ɗalibai 15 kowane malami ya musu nasiha mai shiga. Yau take ranar alfahari ga ɗaliban. A harabar makaranta ba masaka tsinke, mutane sun halara sosai a wurin har da dangi da abokan arziki, ba wanda bai zo ba. An yi programs ɗin da aka shirya masha Allah. Haka aka yi aka gama, inda ɗalibai suka amsa kyaututtuka. A ranar ya Abdul Fattah ya ba Halimatu wani kyauta wanda ba wanda ya san me a ciki. Halimatu bata buɗe kyauta ba sai washe gari bayan an watse. Tana buɗewa Qur'ani ne a ciki guda 2 sai wata 'yar takarda da take ciki. A hankali Halimatu ta fara buɗewa har ta buɗe gaba ɗaya. Assalamu alaikum, da fatan kina lafiya. Ina taya ki murnar kammala saukar Alkur'ani mai girma da kika. Kuma a wannan ranar nake so in faɗa miki abin da ke zuciyana, kuma ina fatan zaki amshe ni hannu biyu. Halimatu, duk wani sako da kike gani ni ne nan nake miki ta private number na, wanda har Mummy bata sanni da shi ba. Halimatu, tun ranar da na fara ganin ki naji na kamu da sanki, wanda nake ji in ba ke ba zan iya rayuwa ba. Amma ban gaya miki ba, ina jiran irin wannan ranar farin ciki ne don in fallasa miki. Da fatan zaki amshi soyayyata daga masoyinki Abdul Fattah Usman. Halimatu na gama karanta sai ta tsinci kanta cikin farin ciki da annashuwa wanda ta rasa dalilin shiganta. Nan ta ɗauki Alkur'ani ta ajiye su inda take ajiye. Haka ta tashi ta shiga wanka cikin farin. Tana fitowa wayanta ya fara ringi, tana dubawa ta ga ya Abdul Fattah. Murmushi ta yi sannan ta ɗaga. Kusan minti 10 ba wanda ya yi magana a cikin su. Ya Abdul Fattah ne ya yi ƙarfin hali. Assalamu alaikum. Halimatu ta amsa cikin farin ciki, amma bata bari ya gane ba. Ya Abdul Fattah ya ce, na san yanzu kin sami saƙo. Halimatu ta ce na gani, ta faɗa cikin kunya kamar yana ganin ta. Ya Abdul Fattah ce, to yanzu me kika yanke? Halimatu shiru ta yi don bata san me za ta ce mai ba. Jin shirin ne ya sa ya fahimci ta amince. Nan ya ji ya ziyarci zuciyar shi. Ya Abdul Fattah ya ce, ke nake sauraro princess. Halimatu cikin kunya kamar yana gaban ta ce, Allah ya bar mu tare. Tana zama faɗa haka ta kashe wayan gaba ɗaya. Ya Abdul Fattah ya ƙara kira ya ji switch off. Maurishi don ya san kunya ce ta sa ta kashe wayan. Wanka kawai ya shirya cikin riga da wando, sun yi matuƙar yi masa kyau. Fitowa ya yi falo ya tadda Mummy da Daddy da Hawwa'u ta bro, ya na ganka sai mun shi kake kamar an yi ma albishir da aljan, ta faɗa cikin zuriya. Mummy ta amsa zancen da cewa auta ke ma kya